nasarar mu tana nan APC ce alkhairi. Talba na yaro gana ya ce mu faɗo nasarar nan APC ce alkhairi. Alhaji Abubakar Aminu Talba yana nan APC ce alkhairi. Gamji zaki mu je zuwa APC ce alkhairi. Gobe ta Allah ce ba wuya APC ce alkhairi. Da alkhairi muke nufin kowa ba da sharri ba APC ce alkhairi. Imanin mu da rayuwar mu addu'ar muna nan APC ce alkhairi. Alkhairi mun ka nema gurin Allah ko gashi nan APC ce alkhairi. Abin ya zo kamar haka APC ce alkhairi. Gobe ma kamar haka APC ce alkhairi. Tun da sama tabba mu kasan ma ai kamar haka APC ce alkhairi. Muna nan insha Allah APC kamar haka APC ce alkhairi. Da alkhairi muke gida muna nan APC ce alkhairi. Tana nan gashi mun gani APC ce alkhairi. Addu'ar mu gata mun gani APC ce alkhairi. Kowa ya rike gwanin sanya yadda mu je zuwa APC ce alkhairi. Babu gudu ba ja da baya babu gajiya APC ce alkhairi. Muna nan kogi zau babu ɗarɗar ba gazawa APC ce alkhairi. A gwande inuwan kawai APC ce alkhairi. APC dai mu je kawai APC ce alkhairi. Tun dai laguya yadda alkhairin ne haka APC ce alkhairi. Bar zancen suwa da mun bar su da masu tambaya APC ce alkhairi. Nasarar mu ga ta mun gani babu butun nufin jiya APC ce alkhairi. Kowa ya yadda tun jiya APC ce alkhairi. Balle ma shekaran jiya APC ce alkhairi. Allah ne ya nufa ciki ikonsa bashan wuya APC ce alkhairi. Bar Allah da lamarinsa Allah yake yi APC ce alkhairi. In ya bayar kwata bayu ba wani mai iyawa APC ce alkhairi. Allah ne mai iyawa APC ce alkhairi. Sannan shi ke bayarwa APC ce alkhairi. Lamarin Allah ya wuce ayi musu ko jayayya APC ce alkhairi.